Mai kallo sauraro muna maka marhabin da lale da sake saduwa a wannan shiri mai suna da tsohuwar zuma wanda malam Bahaushe ke cewa ake magani. Sunana Adamu Abdullahi har kullum kuma ni nake gabatar da wannan shiri. Yau shirin namu a yau in Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana mun sami bakuncin Alhaji Shehu Muhammad Dankadai hakimin wuri mun gado. Dankadai barkan ka da zuwa wannan shiri. Barka kadai, alhamdulillah. Allah baka nasara kamar yadda tsarin shirin yake yakan tattauna ne da manyan dattijawan mu wanda suka bada gudunmawa a fannoni daban-daban na cigaban bil adama a wancan lokacin da kuma yau. Amma kafin mu tsunduma cikin shirin zan so sarkin shanu wa masu kallon mu da sauraro wato ya dan ba sa tarihin rayuwarsa a takaice. To, Alhaji Adamu a takaice dai kamar yadda kace sunana Shehu Muhammad Dankadai. Yau shekara ta a duniya 67 da dan wani abu, kuma na fara karatuna ne a makarantar firamare ta wuri. Daga nan na tafi kwalejin barewa ta Zaria, na gama kuma na tafi kwalejin nan ta Lagos wadda ake kira King's College. Daga nan na tafi Ingila na yi karatu, na zama chartered accountant, to kuma gashi yanzu na yi aikin banki kusan shekara 20. Yanzu ina kuma aiki na kuma na gaba kaka da kakanni na kusan shekara wata 20 a cikin ta. Allah baka nasara. Bari dai mai abinda Bahaushe yake cewa wai a dan tafiya. Daidai ne. Gashi alhamdulillahi kamar yadda ka zayyana irin yadda aka dan shago gurmuyar ilimi. Shin a lokacin daga nan cikin gari aka kai na can udul kenan ije firamare ko kuma a dama can a can ita so. Yawwa wannan tambaya ce kyakkyawa. Ai ba a haife ni a birnin Kano ba. An haife ni a tudun wadda Dankadai lokacin mahaifina yana hakimi a can a shekarar 1949. Daga nan kuma muka tashi muka koma wudil 1954 da 57 na fara makarantar firamare. Kaji abin da ya sa na fara firamare a wudil kenan don mahaifina yana hakimi a wudil a wannan lokacin. Daga nan kuma shine aka yi mana jarrabawa irin wanda ake kira common entrance. A sannan ina jin primary schools ma a Kano duk ba su guda 20 ba a wancan zamanin. Saboda haka aka ɗauke ni kaɗai ne daga wurin na samu tafiya government college. A sannan government colleges na gwamnatin arewacin Najeriya guda 3 ne. Barewa college wadda ta faru tun daga Kaduna college, sai Kefi government college, sai kuma Kaduna government college. To ni na samu tafiya government college Zaria wadda daga baya ta koma Barewa college. Bayan na shekara 5 a Barewa college sai aka yi mana wato jihohi na arewa aka kasa Najeriya kashi 12. Najeriya ta zama jihohi 12, 6 arewa 6 kudu. Wato lokacin gawan kenan. Yawwa, to saboda haka a wannan lokacin sai aka ce to mu da mu gama a Zaria Government College, Barewa College ta yanzu sai mu zauna kowa ya tafi jihar sai ya je ya haya su certificate wanda ake kiransa HSC. Ina shirin towa Kano in fara, sai kuma gwamnatin tarayya ta ce a yi jarrabawa Najeriya gaba kiɗa a zaɓi waɗanda za su je kwalejin gwamnatin tarayya guda 4 a lokacin na tsammani. King's College, Federal Government College Sokoto, Federal Government College Wari da wata a ƙasar Inyamurai. Kaga waɗannan a lokacin guda 4 ne kawai kwalejoji na Federal Government, amma yanzu ya tabbata sun fi 50 ko Ƙwarai kuwa. Allah ya taimake ni a lokacin mu 3 ne daga Kano muka sami tafiya wannan jarabawa. Da ni dan kare na yanzu wanda ke ɗane a wajena Dr. Bashir Ibrahim Muhammad da kuma da Junaidu Muhammad dan siyasa wanda ka san shi. Mu kuma muka tafi muka jaraba a Zaria, Allah ya taimake mu muka ci. Aka kai mu Kaduna muka yi interview duk muka sake ci. Ni na tafi King's College, su guda biyu suka tafi a Federal Government College Wari. To kaji karatun kenan a takaice. To Allah baka nasara. Shin ka yi bayanin cewa da za ku dawo a jihar Kano ku yi HSC certificate. Shi a wancan lokacin HSC certificate a matsayin kamar a yanzu a ce jarabawa shiga babbar sakandare kenan ko kuma yake a wannan lokacin? Wato ai ita HSC a wannan lokacin ita ce wato shirin shiga jami'a. A sannan ba a tafiya jami'a daga secondary school sai kai shekara 2 kana karatu sannan kuma ai maka jarrabawa wadda jarrabawa kuma duk duniya ake yin ta a lokacin. Mu a lokacin ma waye kawai in ka aji 5 shikenan daga wannan ka gama. HSC Cambridge ne ko London. Duk duniya iri ɗaya ke jarraba ɗaya za ku zauna in kun ci ku tafi university. HSC a lokacin shirin wato ɗaura ɗan ba shiga jami'a ne. Kamar da ake cewa wannan misali kamar yanzu da ake da kasa haka da irin SBS a wancan lokacin. Yawa SBS, yawa to da aka daina HSC zai kuma SBS. Amma duk tsarin su ɗaya. Allah baka nasara. To ya rayuwa ta kasance a lokacin da aka je Ingila karatu?
wai tafiya ce mai ban sha'awa. Rayuwa gaskiyar magana ga wanda bai taba fita kasar waje ba kuma ya samu ya fita, akwai abin da ake kiransa da turanci culture shock. Wato za ka tadda wani abu ne wanda zai baka mamaki. Ka saba da abubuwa na kasar ku gaje kuma kasa gaba ɗaya ba irin naka bane. Al'ada ta saba, ta canja, al'ada ta canja, sutura ta canja, abinci ya canja, yanayi ya canja. Duk wani abubuwan sai fa mutum ya yi da gaske. Wasu Allah na tuba in suka je sai mutum ya shiga wani hali, amma Allah ya ce mu da muka tafi da yake mun tadda mutane wanda suka gabace mu, dan uwa abokai da suka tafi daga Najeriya, wasu daga makarantun da muka yi, wasu kuma daga Kano, musamman daga Kano. A unguwarmu a Yola misali, kaga na je na tada Alhaji Bashir Tofa da Ahmed Aminu, ka san Ahmed Aminu kwarai kuwa. Wayannan su ne suka haska mun da Bello Isa misali. Daga baya Rimi zo ta da mu Abubakar. To wannan ita ta sa na shiga wannan culture shock. Bai fi wata ɗaya biyu ya tafi. Kuma a sannan a gaskiya al'amura ba irin yanzu ba. Duk inda ka je a duniya ma za ka ga cewa jiya ba yau ba, ko karatun ya bambanta. Kuma yadda ake tafiyar da mutane a lokacin da muka tafi karatu Ingila, a sannan gwamnatin jihar Kano karkashin jagorancin mai girma gwamna Audu Bako suna da sha'awa akan karatu, sha'awa ba irin ta yanzu ba. Zan baka misali, duk abin da dan makaranta yake ci na jihar Kano a lokacin, ma'aikatar ilimi tana so ta sani. Gwamna wani lokacin yakan zaɓi wasu zakakurai ya san me suke ciki. A yanzu zan baka dan kakanin misali. Sanda muka tafi King's College, misali na tafi King's College, na tadda Dr. Shamsuddin Usman a can. Mataimakin dafti gwamna na yana aji na karshe, ni kuma na aji na kusa da karshe. To kaga a sannan gwamnatin Kano ce ta ɗauki nauyin karatu mu gaba kida. Idan za mu to hutu su za su ba mu kuɗi mu dawo, duk abin da ka sani su ba mu kuɗi mu sai kayan, har kayan da za mu samu na gida suna ba mu a lokacin. To sai kuma ya zama na gwamna a sannan ya kawo wani tsari da yake cewa shi a wani lokacin abin da jihar Kano take so suna likitoci. Suna son komai amma sun kusa likitoci. Saboda haka ni na fito daga King's College, na gama HSC, Junaidu Muhammad da Dankadai Ibrahim, wannan Muhammad din Bashir Ibrahim ne yanzu shi ma ya fito. Sai gwamna ya ce a gaya mana kawai duk duniya inda muke so mu je mu ɗauko university za a biya mana, amma likita zabi. Wata daban. Kuma a sannan gaskiya ba na sa aiki likita. Me yasa ranke ne? A zan yi bayani. Kaga yanzu kaga in ka lura Junaidu Muhammad ai dokta ne. Shi ma Dankadai dokta ne amma na haƙuri. Ni kaɗai ne Allah ya ce mutum ban yi wannan aiki likita. Abin da sa ba na son aikin likita, karatun da na yi ni a lokacin da ya fi karfi a lissafi, physics da chemistry. Biology na yi shi amma dai bai cika damuna sosai kuma, amma a sannan ne tsammanin mutum da ban yi biology sosai ba wataƙila likitanci zai mu wahala. Wataƙila tun da ba a samu haɗinsa ba. Yawwa sai na ci ainihin dai na fi son engineering ko accountancy ko mathematics, dai irin wannan dai da ka sani. Saboda haka ran nan muka zo interview, ina shiga wajen interview sai chairman na wannan interview, Allah ji kansa, Alhaji Muhammad Gwarzo, mahaifin Malam Sa'idu Gwarzo, wanda shi ma an san head of service. Head of service, baban sai ba head of service. A lokacin masu interview zan iya tuna mutum uku. Akwai Alhaji Tijjani Hashim wanda ya mutu yana Galadibin Kano, Allah ji kansa. A sanin ina dan Isa. Akwai Dr. Abubakar Imam. To kaga Dr. Abubakar likita ne. Saboda haka ina shiga na gaisuwa na zauna, sai to ai kai ba za a ce da kai koyar ma, tashi ka tafi ka je ka nemo wata makaranta duk a duniya ta university za mu kai ka zama mana likita muke so. Na shi a ranka ni ba na san likita. Me yasa ba ka san likita? Na shi a gaskiya in kun duba takarduna za ku ga cewa biology ban yi kokari, na dan yi shi amma ban yi ba. Sai Dr. Imam ya duba sai shi to ai ka samu credit, ai ka samu good mark 3, mu biyar ma muke nema, ka san akwai 3 4 5, to na samu 3, wanda bai kai shi ba 4, wanda bai kai shi ba can 5. Sai shi ai mu muna neman 5 ka samu, ai kenan a sha lokacin makamacin ye. Saboda haka ai sai ka shirya ka tafi. Na ce ɗanka ba fa zan iya, me hujjarka? Na ce abin da yasa ba zan iya ba, ni zuciyata ba ta da kwari. Ina dan yaro, shekara ta ina jin 10 ko 9 da haka, sai na shiga asibitin a Wudil, ina so zan je a bani maganin ciwon kai. Ina jiran dispenser ya zo bani magani, sai ga wani mutum an yi fada, an kawo shi an faffasa masa kai a gabana, Allah ya dauki ransa. To mala adamu wannan shi yasa na kwana wajen 3 ina jin ba yadda nake ba.
na ce to yanzu ni wanda yake da wannan halin ya kuma zai ce a kawo maka shi shi kuma ashe ni zan dube shi da sauransu sai na Da sake ce kawo. ba zan iya ba. Sai Dr. Abubakar Imam ya ce to bari in baka labari ba. Ya ce ai na tabbatar maka za ka zama babban dokta irin wannan hali. Na ce ranka ya kamar ya. Ya ce ai shi da kansa sanda ya je yana yin karatun likita anatomy class ɗinsu na farko wanda za a duba mutum. To ka san akan fito da jiki ne na mutum wanda ya mutu gawa. sosai Sai su fara duddubawa. Ya ce ran da aka fara jawo masa guda ɗaya ya gani sai faɗi ya suma. shi kenan Na shuru ina jira ko zai ce to ai sai ka tafi sai ce to amma daga wannan bayan kamar sati biyu da kansa yake zuwa ya dauko kurada wanda ake sara nama da guduma yana yin aikinsa. Saboda haka ya ce ba wani abu da ba in ka ci gaba za ka yi kyakkyawan likita. To karshe dai dole na haƙura na fita. Na rasa yadda zai sai na tafi wajen manya a ministry ina kokarin dai samun yadda za a yi a taimake ni kadai. Sai ya zama na ko idan na ji sai a ce a wannan magana ta fi ƙarfi na ta fi ƙarfin darakta. A lokacin ana kiransu assistant secretary, senior assistant secretary, principal secretary, farmsec commissioner. Na ta taba wani wanda bai san taba ba an taba mun ai magana da kasan wata ke. Gwamna ne shirya saboda haka ba abin da za mu yi. Saboda haka na hakura dai ina ta tunani. Sai na tafi na rinka tunani yadda za a yi sai na samu wani yaya na babbai na ce da shi ya za a yi sai shi to ai wannan abu kawai ka hakura. Sai shi amma ka je gaya wa mahaifin Allah ji kansa tun da shi ya san malam Muhammadu Barzo wata in ya taba ciyaman din za a canja maka. Na na same na shi ranka ne ga abin da ya kawo ni shi. Ai ko ni ina ganin ba haka zan maka. Ya za a yi mutu zan maka addu'a. ka ji manya Na gode tuka ta. To ta kai maka labari dai an je ana yin wani biki a gidan gwamnati nan Government House. Sai wani labari ya tashi akan mu dinnan da ake so mutum mu zama likita. Sai aka ce ni na ce ba na so. Ai sai ya je to ta kai maka labari a nan dai sai wani ce a gwamna ai wannan magana ba in haka ai ba ai daidai ba. Yaro ba zai ya ce ba zai iya ko baya so. Ku je ku tura shi kasar waje ku tura masa kuɗi ya je shashance lalace dawo ai kun yi asara ya asara. Ai na ganin ba an gyara gwamnati an ɓata gwamnati ba ta gyara ba. Ana wannan magana sai wani ce ai ku wannan magana gwamna ka duba ta. Sai to ai shikenan ya je duk abin da ke so je. Ta ga mashawarta na gari. Shikenan ka ji abin da sa ban zama likita ba. Ina dawa sai aka ce to me kake so na shi ai kuma sai na shawara. Ina bata min lokaci. To ina ta shawarar me zan yi sai na aika wa Malam Mansur Ahmed Galadanci yana University of Nottingham a lokacin a Ingila. Na ce Malam Mansur na karanta physics, mathematics, chemistry ina so in zo engineering. Sai ce a shawar da zan baka ka kyale. Malam Mansur an rubuta masa sanan ba waya kuma takarda. Malam Mansur me yasa kai kana yi kaci ni kuma ba zan bai shi ai ni ma da nake zan na gama zan canja layi. A'a to sai me yasa zaka canza aiki saboda ni dai duba nake a Najeriya a wannan lokacin yace in ma kai injiniyarin me zaka yi ba ko kusa ba makera. Sai dai ka zama makaniki mai gyara na bakin titi. To sai na shiru na kyale shi sai na ce to bari in tafi university ABU in je in yi accountancy, Bachelor of Science da accountancy. Ka hakura fita waje Na hakura fita waje hasa wai kuma ai abu ya banku. Na aika university Zaria suka bani kuɗi. Na aika university ta Ilefe lokacin ana kiranta Ife University suka bani quantity survey tunda duk lissafi. Na shirin zan zaɓi guda ɗaya sai mu tare dangana wanda an san shi. Na'am. Sai ya rubuto mai ce me kake bata lokacin ka inda a account sai zaka yi. Karka wani BSc. Abun grade ɗinka na jarrabawa ya isa ka zo ka fara ACCA full time ka gama cikin lokaci kaɗan. Shikenan. Amma ka je kai BSc kuma kana so kai wannan sai ka zo ka dora. Sai na ci aiko haka to aiko mun da form. Sai aiko mun da form na cike aka bani wuri shine na tafi na karatun accountancy na gama lafiya. Wato ba kamar irin yanzu ba da za a ce mutum ya cike jami'a sa first year second choice a wancan lokacin makarantun kawai zaka nemi form din shi ka cike kenan. Ai in university ne zaka zabi guda uku kamar yadda ake. Akwai UCC University Central Council Admission a Ingila. Su ne suke zaɓen maka daidai yadda ka ga yadda tsarin ka yake a wannan lokacin ba bambancin ai kaɗan ne amma dai a wannan lokacin gaskiya abubuwa sun fi kyau sun fi tsari ba san zuciya ba wasa shi nake so a fahimta na kuma a lokacin shugabanni suna kishin mutanensu ba sai kai dan wani ko dan wani ba na tabbatar maka a wannan lokacin gwamna ba ruwansa da ina ka fito za a baka scholarship ko dan wake ba kuma sai ka je kana bin gida kana kakkama kawo ko ba daukan abu a karkatar da shi a kai wa wasu wanda yan gata ba wallahi na tabbatar maka a lokacin da muke wannan kowa yana da dama
Allah baka nasara ba ka ganin wata kila ko a wancan lokacin ba ko da yawa yanzu kuma gashi abin yawa ba yawa kuma a gaskiya duniya akwai gaskiya a nan fiye da yanzu a sanan ɗin ma iyayenmu manya da kakanni suna cewa ta lalace duniya a wannan lokacin ba ai wato shi sa duk wanda an ce kowa zai ga da sosai ka kuma din yanzu muna cewa abu ya lalace to amma kuma yanzu ya'yanmu da jikoki mu su yanzu suke ganin ita ce kuma daidai wani misalin da zan baka da na gama karatu na dawo shekara 3 da rabi na gama karatu accountants na dawo da na dawo na samu aiki tun a airport a London a can ingila ai na ga ƴaƴana su dai suna mamaki a ingila airport na samu kamun zo gida Najeriya ina da ayyuka guda 5 zan gaya maka su a airport Alhaji Abdulkadir Ahmad Allah ji kansa late governor Central Bank shi ma karatu ɗaya muka yi da shi rana ɗaya muka ɗau jaraba iri ɗaya muka sa kuma muka ci tare amma shi ya riga ni farawa ya daɗe saboda yana aiki na yi kuma a makaranta a Barewa college ya bana ƙalla shekara 10 a airport to kai malam Shehu ka samu aiki na sharan kai wallahi ban samu amma da ina nema sai ce to zan aiko maka da aiki NNDC Kaduna ina zuwa ya aiko min da aiki ga albashinka za a baka gida za a baka kudin mota za komai na karba na aiki to kuma sai na shiga dai ina dan huta saboda na dan sha wahalar karatu kamun in dawo na samu aiki guda 5 na farko ga aikin gwamnatin jihar Kano wanda automatic kana gama karatu dama ba kawai zuwa za ka yi ofishin ba da aiki a baka aiki daya Kano State Gambo 2 NNDC 3 Rally Industries na nan Kano 4 Central Bank of Nigeria 5 Mint masu kera kudi da waɗannan ayyukan na shigo ƙasar Najeriya saboda haka zaɓi ya zama nawa mala Allah baka nasara to ya ake kenan ina zaune sai na ci tuwo na farko dai ni ba na san Lagos CBN ce take a Lagos a lokacin CBN da Mint suna Lagos suna Lagos na biyu kuma ni ma na san zauna a gida saboda yanzu na dawo ka zo gida ka zauna a dame ka da sauran sai na ce bari ta Kaduna NNDC Northern Nigeria amma kuma ina tafiya Kaduna sai zamana kuma na ji daɗin aikin ina zuwa tukuna aka bani check na naira 5,000 shine car loan da ake faɗa wato bashin sayan mota 5,000 naira na shigo Kano na tafi Brisco na sami yaya na Allah ji kansa Faruk yana manaja yace to me kawo ka nace zuwa ne in sai mota ga kuɗi na zo da shi a wace shekara kenan Allah baka nasara 1975 November 1975 November 43 haka yake yace to wace kake so nace ai sai ka faɗa min wa'anne kake da su nana da kuɗi na hannuna yace to ga Corolla can Toyota nace nawa ne kun ta ce 2,800 na sha wannan karfin wannan da kyau yace sai wace kuma yace ga Corona na hango ta tana shigowa yace wannan 3,700 sabuwa kau nace sai wace ce kaga Crown ka tanan irin wanda nake shiga ina da wata baka official a gaban office ɗinsa na ce ai wannan ta hakimai ce da alkalai ta mun ice na ce da mun tsawo ana nan tafi ice kuma na ce kuma nawa ne ice 6,000 na ce a ban da wannan kudin saboda haka sai na sai Corona da ba da check na 5,000 aka bani sabon mota aka yi mun discount aka na saye ta a 3,500 da wani abu aka bani 400 da wani abu canji 1,400 da wani abu na tafi Kaduna wannan 1,400 da shi ne labulan gidana a wani lokacin da gida ma ke a da gidan NNDC ai kana zuwa dama da za a baka gida amma kuma wato kujerun ba irin ne yanzu ba za a baka gida da kujeru amma da gado amma kai za ka sai kafet kai za ka yi labule da sauransu wanda kuma alhamdulillah ya babu laifi farkon aiki masha Allah to ma dan gaide kafin lokaci ya kore mana ya aka samu kai a lokacin a NNDC da na je wallahi na samu guri wato na tabbatar maka har yanzu kusan duk wani wanda ya zama wani abu a kasar nan inda dan arewa ne daga NNDC zaka ya fito wato bayan jami'a da karatu wannan gurin da kake ganin su NNDC wato ana kiransu training ground guri na horar da mutane ka ga abu wanda ya horar zan iya na fara kira maka suna dai ba zan yi na samu NNDC ya mafi makaranta daɗi kuma domin ina zuwa sai na tarar su waye shugabanni na Malam Ismail Usman wanda ya governor Central Bank shine a sama da ni accountant 1 ni kuma ni na accountant 2 a sama da shi akwai Isa Yusuf mutumin bidda wani ne shi da senior accountant a sama da shi akwai Ambrose Fezi tibi ne shine principal accountant a sama da Fezi akwai Alhaji Abdulkadir Ahmed financial controller wanda ya yi governor Central Bank waye karshen managing director Hamza Zayyad wazirin Kaduna rafin daɗi to kaga wayannan su suka koya min duk su suka saita ni akan abin da na zama a duniya
na samu training kyakkyawa. Don wani abu da zan baka labari zai baka dariya shine wayannan mutane duk sun yi accountancy kamuni, saboda haka sun san aikin. Ina zuwa kawai an ga mun zauna ka koyi aiki, domin tun da zan ba makaranta a Ingila malami na sai ce to kai yanzu fa kun gama karatu kai da abokanka, amma ku shirya cewa idan kuka je wanda za su koya muku aikin can ƙasa ba su ka ilimin ku, na sama kuma sun yi ilimin ku amma sun fi ku daɗewa, wato gogewa su ta fita ku saurari na ƙasa su koya muku aiki, ku saurari na sama su jagoranci ku. Saboda haka ina zuwa NDC sai na bi wannan layi. Farkon da na je MD ya kira ni ce ya hanya, sai na ce da shi ai hanyar Kano ba ta da kyau daga nan Kano zuwa Kaduna. Me fa ina cikin mota sai gargara da wani abu. A lokacin ba kwalta ne mai kyau? Akwai kwalta amma SUV hanya ce a san. Saboda haka sai a sha abin ya ba shi dariya kuma ya ba sha'awa, sai ya kirawo mutanensa irin su Mal Hamza ya kirawo su Abdulkadir. Shi wannan yaron kansa yana haiki. Dan ya zo daga Ingila yake ganin hanyar ba ta da kyau, ce bari mu tura Mambila. Wai. Wani mutum a Gembu kan dutse. Ban taɓa zo Adama, ban san ni daga Kano Zaria sai abin da sai Lagos. Bayan na zauna sai aka ce in zo zan tafi Yola tare da wani bature, wani Mr. Stone, Peter Stone. Za mu je inda NNDC take noma tea da coffee a cikin watan Disamba, kuma ana so in je in yi bincike, akwai 'yan matsaloli in kawo rahoto, in kawo wa shugabana a kai har wajen managing director. Ban san me yasa suka yi mu haka ba, amma dai wata magana hanyar kenan aka bani tikitin jirgi. Ko wani direba Isa Bokiti shine ya iya tafiya a hanyar Mambila, saboda haka aka ce dauki mota Peugeot station wagon ya tafi Yola ya jira ni. Wato a matsayin abin da ake sa advance party. Yawa ni kuma ni kada aka bani tikiti, na zo Kano na aje mota ta, na hau jirgi dan karami mai farfela, na sauka a Yola. Ina zuwa Yola ga bature dama yana jira na a guest house na NAPC. NNDC dama take da subsidiary sunan sa NAPC. Sai na shi da gobe za mu tafi da safe karfe 7 da safe. Sai na zo na sa babban riga da jamfa da wando na karkace hulata. Ban kai bai san dawo garin ba. Ban sani sai na ga bature da shi daga shi sai gajeren wando da yashan. Yace malam shi ina zaka? Sai masallaci zaka? A'a aiki za mu tafi, sai kaga koma ka canja, kaga yanda nake ai hanya ba ta da kyau. Kuma na koma na sa yashan dina da wando na aje duk na aje kayan na zo na saka. Ina fitowa mai zan gani a mota. Station wagon ce fijo da jarkokin fetur da igiyoyi na jan mota, kayan dai fita rigima ta makale shike nan bature ya shiga dama, na zauna a baya hagu, direba shi kadai da kaya a gaban sai na ja kuma kama hanya a shewai tun daga Yola har can ba kwalta. Ya ce sai direba shi ranka da Hausa ai hanyar nan fa duk Najeriya ba hanya mara kyau irin ta, za ka gani. To sai muka daga Yola sai na ji Birji na ce a wannan mai kyau ce, sai ce wannan mai kyau ce aka wanda za a gani daga Yola har ma Bello Birji. To in takaice maka labari dai sai ga ma a wani gari waje Sarti a nan ina jin a Taraba yake. Da daga kaina sai na ga dutse yayi sama, sai direba Malam Isa Bokiti yace wannan zamu hau. Wannan dutsen ka fuci zamu yi? Sai kai haka zamu hau. Ni dai na ce Allah, tunda dai ba ni kadai bane, Allah ya ba mu da sauki. Mala Adamu haka muka hau motar nan tun karfe 7 muka bai Yola, sai karfe 9 na dare muka isa Gembu kan dutse. Amma ba ta kai muke ba, tsaya muke ba, sai dai mu tsaya mu dan Allah mai sallah haka muka ci. Awa 14. In nan na fara ganin wani sign na hanya za a ce da kai hairpin corner, wato kwanar ta yi kamar pin da mata suke sa a kansu, wanda ya tafi haka ya dawo. Haka za ka tafi da motar ka dawo ba kai komai ba kenan, saboda dutse ne, kuma kana kan dutsen za ka hango mota kamar bokiti. Muka isa Gembu karfe wajen 9 da wani abu. Allah ji kan sarkin Gembu sai ya ce da ni barka da zuwan ka ke na farko, na shi Allah mai sarki yau zuwa na ke na farko. Sai ya ce ka masa bargo na irin na Saudi Arabia, na fara ganin sa mai kauri aka ba na ce ranka mai zan da shi, sai da safa ka ba da akwai yawa. Saboda haka aka zo na hau muka je rest house kan dutse yake. Ba laifi ina jin sanyi, amma can dare wajen karfe 2-3 ai sanyi inda ka san kana turai. Na dalibo bargon da aka bani ko da Allah na rufe na ji daɗi. Da safe kuma na tashi sai na ga taga ta ɗaki na hadiri yana wuce ta gurin. To saboda tsawon dutsen ai na jin Gembu ya kai kusan kafa
4,000 ko 5,000 above sea level. Ina jin obudu ne kawai fishi tudu. Za a ga hadiri sosai na zo na gaisuwa da sarki ne godiya na fara aiki. Allah baka nasara, kasancewar lokaci na fuskantar mu. Anan za mu gimtsi shirin, amma karo na farko insha Allah ta'ala sati mai zuwa za mu damu dora da gindin mu kwana. To godiya nake malada. Mai kallo da sauraro, Bahaushe na cewa ana dara kuma ga dare yayi. Mun kwaso bayani da Alhaji Shehu Muhammad Dankadai, Sarkin Shanun Kano kuma hakimin Rimin Gado, amma lokaci ya mana halinsa. Insha Allah ta'ala lokaci na gaba za mu dawo mu dora da gindin mu kwana. Sunana Adamu.